Ajuda yan sanda. Da parao nan. What? Ni parao ba? Ni parao. Ni parao. Parao me kina. Parao mu ya da sarka. Hmm. Haka ne. Soko ka soko ta be. Subhanallah, ye horo. Soko. Soko ta be ku kon soje ka doko. Soko. Ya kudi da Allah. Soko. Soko na. Ai ya kiyo. Wai ta haka na. Na do sata. Na do sata. Hmm. Wallahi da sata da jangon ne wallahi ni ne. Hmm. Dan hali na wuro ni. Dan hali. Dama iPhone din da ake sace mun. iPhone dina kusan guda biyu dama kai ne. Sai wannan ka banni ka talauta da sata da ake ungon na dama kai ne kake yi. Wayoyi. Wallahi wannan salisu ne. Wai salisu. Salisu ne bakin bore. Zaka yi bayani idan da ka maka zaka shira wuce. Ba ai yana kudu. Zaka ga ya muku yana soke ka da uga. Subhana ya buri dan Allah kin mai rai. Zaka kwala zaka. Ga ni da dan hali insha Allah. Ai ba mu magana hakuri na magana ka wannan wasiya. Wasiya to. Ba iyaye na wasiya mahaiya ta. Zaka gane mahaiya. Inna lillahi. Kana mallaka ka mishi runa maka magana kana mun wani iskanci. Wallahi zan soke ka da uga. Na dena dan hali insha Allah. Zaka kwala kar ma ta. Ke wali ta ke rubuni da Allah. Zaka kwala. Da Allah ungudu. Ka gudu ka je ina. Inda zaka je sai na kira yan sanda sako. Kana ma kai ne barawa ungon kana tsallaka gidan mutane. Kana yi mutane saita kana zuwa ungon talaka mu da ka san ai ba komai zaka san ba sai ungon ƴaƴan masu kuɗi ka zo ka dinga ukwata musu waya. Yau babu inda zaka je sai na ga kirkin iska. Da Allah na gudu. Da Allah ki bai izini na gudu. Ba inda zaka je kuma kana tafiya sai na soke ka da. Ya Allah ya guri da Allah. Zaka yi bayani. Amma bara zuwa ki. Ba guri ba zaka kwala. Kai darin kina da bai? Da bai yanzu na zan kira shi ya turo mu ƴan sanda daga. Bara ubi darin tana da bai wannan fa ina ta nan akwai kuɗi a gidan su. Au baki ji ba? Akwai kuɗi a gidan Maura za ka yi yanka. Wallahi na rera dan Ali ya hakuri. Kar ma ka je na zuba. Bazan yi hakuri ba zaka kwala. Dan na kira shi. Dan Allah ki ungudu. Ba zaka ba inda zaka je. Dan Allah ki banni ungudu. Mahiyata ba mahiyata wasiya. Ba ruwa na da mahiyata zaka kwala. Uwa uwa ce ba Allah laure. Laure uwa ta ce ne. Laure sunan ki? Wani ka rabanta ba. Laure ko kande. Dan mamman sunan ki. Ba zaka kwala.